Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallo da masu sauraro. Kamar yadda a wannan tasha tamu ta Arewa TV muka saba kawo muku sharhi dangane da fim ɗin labari na. Yanzu haka ma muna tafa muku da sharhi ne akan wannan fim na labari na. Shin mai sauraro ba ku ganin cewa wannan dalilan ne yasa Al-Amin mai nasara ya furta kalaman da ya yi ma amaryarsa wato Asiya, kasancewarta tana kama da tsohuwar matarsa wato marigayiya Zainab. An kuka lura a tun lokacin da yake kwance a asibiti ya fahimci hakan, amma bai bayyana ba har sai yanzu lokacin da ya ga ya samu ya auri wato ita Dr Asiya, inda ya aure ta, inda a lokacin da ya farfado daga gadon asibiti na dogon suman da ya yi, Dr Asiya ta ji yana wato kiranta da wato Zainab, inda abin da yasa ya kira ta da wato Zainab din lokacin da ta ga ya farfado, ta tuna masa da wato addu'an da tsohuwar matarsa ta saba tuna masa a lokacin da ya farfado ya tashi daga bacci, wanda hakan ne yasa ya ɗauka wato Dr Asiya wato tsohuwar matarsa ce take tsaye a kansa, inda Dr Asiya ta ji yana kiranta da sunan tsohuwar matarsa, wato inda take tambayan shi wace ce Zainab. To ba ku ganin wannan shine dalilin da yasa mai nasara ya furta kalaman da ya yi wa wato Dr Asiya da kyau? Dr Asiya tana kama da wato tsohuwar matar shi Zainab, kuma tana asibitin mai nasara ya kiɗima da ganinta, don haka idan ya furta cewa in ya furta hakan yanzu cewa ya fara samun farin ciki, sai yanzu ya fara samun farin ciki da dawowa cikin annashuwa, ba ku ganin cewa hakan ya nuna cewa yana kallonta a matsayin wato tsohuwar matarsa ce wato Zainab marigayiya, saboda yanayin kama da suka yi, in kuka lura da kyau za ku ga suna da yanayi na kama, shi yasa shi ma ya furta hakan yake ganin kamar wato tsohuwar matarsa ce wato Zainab. Mai sauraro za mu so ku bayyana mana wato ra'ayoyinku a comment section, domin kuma mu ji wato ra'ayoyinku dangane da wannan al'amari, ko kuna ganin zunzurutun so ne yasa ya faɗi wa'innan kalamai da ya furta ma wato Dr Asiya, ko kuwa menene kuke tunani? Sai ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section domin mu bayyana ma duniya su ma su ji wato irin ra'ayoyin. Kada dai a manta da yi mana like da sharing da subscribing domin sauran 'yan uwa da abokan arziki su amfana da irin shirye-shiryen da muke kawo muku a wannan tasha tamu. Mun gode, sai kun ji mu a cikin shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum.